أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Ina mai fata muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya mana jagoranci gaba ɗaya. Zamansa manzo mai tsira da aminci a gurin Halimatu Sa'adiyya wacce ta shayar da shi. Kamar yadda muka sani, Sayyida Halimatu Sa'adiyya ita ce wacce ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji a kilif na baya. Lokacin da ta rabauta da ɗaukarsa, suna cikin wani hali na kuncin rayuwa, amma silar ɗaukarsa Allah ya yassare musu, dabbobinsu suka ƙaru, arzikinsu ya ƙaru, ba ma su kaɗai ba, hatta gidan da suke, kai ba ma iya gidan ba, har ƙabilar da suke ta Banu Sa'ad, Allah ya yaulata musu alherai suka sauka a cikinsu gabaki ɗaya, suka ji daɗin kasancewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har lokacin mai da shi yayi zuwa ga mahaifiyarsa, sai da suka je suka nemi mahaifiyarsa da ta ba su shi su sake komawa domin sun ji daɗin zama da shi sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun koma, to a wannan lokaci ne Allah maɗaukakin sarki ya turo mala'iku. A lokacin sun fita kiwo, yana ɗan shekara 2, sun fita kiwo tare da sauran yara, sai Ubangiji ya turo mala'iku wanda suka zo suka ɗauke shi suka hau saman dutse da shi. Bayan sun hau saman dutse, sai suka kwantar da shi, suka farka ƙirjinsa, inda suka fitar da wasu ƙulluka guda 2 wanda su ne rabon shaiɗan a cikin zuciya ta kowane ɗan adam. Suka wanke ƙirjin nan, suka mayar, suka ɗinke. Sauran yara a wannan lokaci hankalinsu ya tashi, suka garzaya a guje zuwa ga Halimatu Sa'adiyya, suka shaida mata. Sanda za su dawo, suka tarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana saukowa, ya dawo ƙalau, babu wata tsaga a tare da shi. Mala'iku sun buga masa hatimi na annabta. Ba wannan lokaci ne tsoro ya kama Halimatu Sa'adiyya da mijinta, kada wani abu ya same shi. Silar wannan ne suka ɗauke shi suka mayar da shi wa mahaifiyarsa Aminatu bintu Wahabi